zuciya tana ganewa da ba ta sani in kokawa saƙon da ne shirin aikawa wa za ya mai gurin zaunawa ga dai guda ina nunawa mai zaki ce da zai gamsarwa. So baya bidar abokin aika ko kuma zuciya ta sa mai doka ba gayya bane bare a tiyaka sanda ya ja gaba ka tsaye da kafarka ni ma zuciya da yayi mini dubuka to mai zan faɗa a ɗai da nufinka amsa ta wa in biyo hanyar ka. Lallai ashe kina jin sallama kin bi ni baki mun gargama komai kike bukata an gama zan baki amshi kokon zuma dama ke nake zata zo bi sahun ma'aurata kyala batun makaryata winki rabo ya karkata zuci ta ce na ambata. Na yi gamo da lokaci dole na ƙara furci kai ka cire ni firgici amshi gyaɗa ta saukaci ka shiga rai kai zaunawa can ciki har na kullewa bani da ranar buɗewa sirrin so ne ɓoyewa don wani karmi furtawa. Mana hasada ina riba tun da are da zuci mun saba ba mu da furcin da zai saba ga madara ta so kwa mun kurba kai daga nan mu babu ta baba mun zama ɗai abin kamar kuba kai tafiyar mu aiko manta ba so ya daga ya kai mu har jaba.